assalamu alaikum. Ina lahiya. Ya gajiya. To na zo muku da magana guda wadda yake yanzu ita ma ta zan magana babba a gare mu. Wanga jirgi da za ku shiga jirgin OIM ne, kuma kun san jirgin da yake an bada shi sadaka saboda ya kai ku gida. A cikin kasan nan akwai mutane da suke sa ku biya shi, ina da labarin nan, kuma har na fara sanin dawa suke sa ku biya. Na gaya muku ba jirgin biya ba ne, jirgi ne wanda yake mutum ya biya kudin lissefa sai shiga za shi jine 40, kuma abubuwan da na ji mutane sun biya nan sun kusa da wancan jirgi na kasuwa, wayansu sun yi. Daga yau ku gaya ma mutane an ce jirgin OIM zai tashi, kowa kar ya kara ba da sisi bayan cin kudin gyaran takarda wanda ake muku nan a ambasad. Amma abu ya yi yawa, talaka ta je ta yi aiki shekara da shekaru, a kama ta, a ba ta kashi, a yi kidnapping ta, wayansu ma an kashe sun bace, har yanzu ba mu san yadda suke ba. In sun tattaro wani dan abu, akwai waɗanda yake suna nan suna leke suna dibin su zo su kama musu abin da za su kai ma gida. To wannan abu ya saya. Daga yau wanda ya sake kama muku kudi, ku gaya mana shi, mun san inda za mu sashi, mun san inda za mu sashi. Wanda zai cin hakin ku ya sake zuwa gare ku ya ce ku biya kudin jirgin OIM, ku kawo mana shi, ko ma shi wane ne, ko daga ina ya zo. Wannan jirgi ba na kudi ba ne, sadaka ce da aka yi ya kai talakawa wayanda ba su iya zuwa gida, wayanda yake wasu an kamo su, wasu ba su iya zuwa ba, wayansu ba su da lahiya, wayansu suna da mata da yara, ya kamata su ta yi gida, saboda su ne aka yi shi, ba saboda biya ba. Wanda yake da kudi akwai kamishin ne, akwai kudin biya, ya je ya biya jirgi na kudi tun da shi ma akwai shi. Amma aka ce jirgin OIM, in muka sake jin mutum ya kama kudi ga mutane na jirgin nan na OIM, wannan kuma ya san da cewa da mu da shi sai mun shiga wando guda, kuma babu abin da zai raba ku in Allah ya yarda. Shine nake son ga mu. Wala, na gode, kuma Allah ya kai ku lahiya. Allah ya kai ku lahiya.